Barkanku da shigowa YouTube channel ɗinmu. Duk wanda yake son fim idan Indian Hausa kake so, in dai Indian Hausa ne to ka zo wajen ta ka tsaya. In dai ɗan asali kake so, asalin kowane irin Indian Hausa, Fassarar Sultan, Algaita, Yusuf Zamani, kowane iri idan fim kake so to ka riga ka same shi da yardan Allah. Ga layin mu akan screen, ka ɗauka ka yi mana magana ta WhatsApp. Idan group kake so wanda ake biya wata-wata, ka biya ka shiga. Muna da group na WhatsApp, muna da na Telegram. Kana zuwa kawai ka yi bayani, kai fa kaza kaza kake so, kawai kana zuwa ka yi bayani. In na zo zan diba in gaya ma farashin, in yayi maka ka biya kuɗin a sanya ka cikin gaugawa ma ba ɓata lokaci, ka shiga ka fara more fina-finanka. Duk sabon fim muna tura su ta kan WhatsApp, muna tura su ta kan Telegram. Duk yadda kake so ka ɗauka ka yi mana magana ba ɓata lokaci. Ka ɗauka ka yi mana magana, za mu gaya maka abin da za ka biya. Kana biya in group kake so, in daɗe kake so, ga dai layin mu na akan screen. Ka ɗauka ka yi mana magana, sai na je ka yan uwa, yan amana nawa, sai na je ka nawa.